Zuwa yanzu dai WhatsApp ya canza salo, ya ɗauki salo na social media. A da WhatsApp mun san chatting kawai ake a ciki, amma zuwa yanzu gurin story ɗinsa ya zama kamar na Instagram story, sannan channel ya zama kamar broadcast ko kuma public feed. To haka kuma suna ƙara sako masa wasu features ɗin waɗanda suke kamanta shi da sauran social media. Ko kun san cewa yanzu ana ƙoƙarin fara running ads a cikin WhatsApp? Kana cikin kallon storin wani, kawai sai za ka tsallaka storin wani, kawai sai ka ga talla ya faɗo. To wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa shi wannan WhatsApp ɗin yana nema ya zama kamar public social media, sai dai kawai bambancinsa da waɗancan sai mutum yana nan baka sannan zai yi accessing. Shin kuna ganin wannan implementation ɗin na ads a cikin WhatsApp ba ko zai kawo tsaiko a cikin WhatsApp ba? A dafa wannan WhatsApp ɗin shine inda za ka zo ka zauna lafiya ba tare da wannan ads ɗin ba, domin ads suna matuƙar ɓata wa mutane rai a lokacin da suka shiga social media. Shin ya kuke ganin sako wannan ads ɗin? Zai ba ku nishaɗi ne ko kuwa zai ringa ɓata muku rai lokaci bayan lokaci? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like sannan ka share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka subscribe, in kuma page ɗinmu ne ka following, domin duk sanda za mu muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.